wanda yake kyautu saboda annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle attajirai yan kasuwa za su zo ranar tashin kiyama a cikin nadama da bala'i hadisi na sahih zamu karanta sunan tirmizi shine hadisi na 1201 za su zo ranar tashin kiyama cikin bala'i da tashin hankali in banda wanda ya ji tsoron Allah ya kyautata saboda mu'amala da kudi kullun tana shigar da shi a zuciyanka kullun kana daukan mataki yadda zaka taskance shi ba wai zaka yi alheri da shi ba kaza ya shigo to shikenan ba a so wannan da ya shigo ya fita kuma shi yasa dan kasuwa idan bai yawaita alheri da wancan abubuwan ba matsaloli za su same shi iri kala kala daga ciki akwai wannan hadisi yace nabi kuma au hasidun li ni'ma ko kuma ni'ima ta same ka sai ka samu mafi yawan mutane suna hasara da wannan ba sa so ko sun fada ko basu fada ba mafi yawan mutane ba to kaga abin kenan yana daga cikin fa'idodi karka yi bincike game da aibin abokinka ka bari aibi ya fito maka fili karka yi tajassus karka yi bididdigi kana neman ka san aibin mutum za a bugi cikin wannan saboda aji a bugi cikin wannan aji a'a ka bari idan yana da wani aibi ya fito fili ka gashi kai aiki da zahiri to amma mutane ba su haka had yana ce wa hasbuka min lu'min wa khubsi sajiyatin bi annaka an aibi sadiqi sa'ulu yace ya ishe ka lu'umci wato ya ishe ka aikin banza da sharri da karanta da rashin kamala wa khubsi sajiyatin da mummunan halitta mummunan dabi'a ta halitta ya ishe ka wannan idan kan ka kasance kullun kana tambaya dangane da aibin abokinka to me yasa ka dauke shi aboki kuma kana neman aibin sa ka san yana da aibi to dan me zaka yi abota da mai aibi yace kar kai wannan wannan ma dabi'a tana da muni ka yadda da mutum ka bincike shi ka yi ya cika sharuɗa kuma kana nema abokin da yau bai ci abinci ba yawwa yawwa ka ji dadi abokin da ba yau mashin ya kabe shi ha kana jin dadi kullun kana so ka ganshi a galabaice wannan dabi'a ce ta dan arewa baya so ya ganka ka ci gaba umuman dan arewa yana da wannan sai da ganka kana ka fada cikin masifa shi yasa zaka ga abun babun takeishi sai ga wannan bai kudi wannan kuma talaka abokin sa amma bai masa komai ba dan ka san kyashi amma idan zai je wani wuri arziki a duba gini a duba dan sai ya dauke shi ya sa shi a mota gaba an sa shi a mota an yi masa alfarma na aini dan fanka kadan kuma dan zama mai laushi kilometer 3 4 5 aje a dawo da shi dan sallame dan wani dan tukunshi haka dan sallame shi yaje kariya fadi kuma kariya tashi gaba daya to wannan mugunta sai arewa wallahi amini na ne so sai ga wancan gidanci kaman kurkuku ba kan titi ba a lungu ma sai ka sha lungu sosai kafin ka kai gidanci kuma wancan bai kudi ne sosai a zo masallaci ana ta ibada tare ranar juma'a wanda zai dauki wannan a tafiya wai ana tare tarayyan cuta tarayyan mugunta ke saboda haka akwai ko babu akwai kuma gashi kun ba da shaida Allah ya samu lafiya abubuwa guda akwai abubuwa da ake so guda uku da ake so ka yafe ma abokinka kar ka kama shi da su saboda idan ka kama shi da su al'amari tsakaninku zai lalace injil imam al-ahnaf yana cewa min haqqi sadiqi an yuhtamala lahu zulmul ghadab yana daga cikin haƙin aboki a kanka ka yafe masa zaluncin fushi wani lokaci zai fushi da kai ko da dalili ko ba dalili ruhinsa ta rinjaye shi sai fushi da kai daga baya sai zo ya takeici da nasani irin wannan ka yafe masa in ya yi fushi karka tanka ka bari ya yi ta yi in ya gama in ya sauka ya nema ka yafe masa idan bai nema ba duk dai a tafiya ka wannan ko kai ma wata rana za ka iya masa komai alaƙanku wata rana wani zai iya fushi da wani ko ya bayyana ko bai bayyana ba wa zulmu dalla da kuma zalunci na wasa da ba'a aboki zai iya wasa da aboki har ya faɗi wani abu da zai sosa masa zuciya ya dan faɗi wani abu tunda abokinsa ne ya san raunin sa ya san gaban rauni to zai faɗi wani abu ko ya dan buga misali da wani ko ya kiyasta wani abu a cikin wasa da ba'a sai ka ji ba daɗi haka ko ba haka ba a kawo da kai daga wannan
wa zulmul hafwa da kuma zalincin tuntuben harshe ko aiki ko kafa ko menene yayi wani tuntube wanda bai maka dadi ba ba wai da gangan ba wannan ba sai a yafi mun fahimta ai ko daga cikin fa'idodi duk abota da zaka yi wa mutun karka shiga cikin abu uku karka shiga in kuma an shigar da kai shi ya shigar da kai to ka tsaya inda ka samu kanka na farko karka shiga tsakaninsa da matansa tsakanin abokinka da matan shi karka shiga ko kadan ka bar abu kawai su tafiyar da kayan su kamar yadda kai ma ba zai shiga tsakaninka da matanka ba da yake na uku na biyu karka shiga karka bashi shawara kan dukiyansa yanzu kai daga ka ba kana da miliyan 10 ba to ba ni biyar mana za a je ai harka kaza ha ka dan kara ya zama 6 mana ba kana da kaza ba ai gidanka na kaza ka sai da shi ai ni zan samu ma akwai ma mai sai yanzu haka ma a kasa a a karka yi haka saboda duk yadda yake son ka yafi son matan shi fe da kai ya kamata ka san wannan kuma duk yadda yake son ka yafi san dukiyarsa fiye da kai ya kamata ka san wannan mun fahimta da kyau ko na uku kuma karka ce zaka hukunta ƴaƴansa ka je gida ka zo gida ka guje ka dauki bulala ka bugi wani yaro ya fadi yana ihu yana kiran babansa a a saboda yafi son su fiye da kai kai ko dan uwanka uwa daya ba daya wadannan abu ba guda uku suna wajensa suna gaba da kai kuma in kana so ka fahimci wannan darasi haka ne ka dan jarraba ka gani ka jarraba ka gani ka je gidan aboki ka kama yaro kai masa duka ka buge shi ya fadi yana ihu yana kiran babansa to matan za ta tashi da zafi shi na bijin sai ya goyi bayanta kaga ka shiga matsala saboda ka bar wanka da wannan guda uku in mutun ya saka cikin abu to inda ya saka nan zaka tsaya karka kara karka ijtihadi kai gaba gaban kanka ai aboki na ne ai kaza ne misali karka dauki matan aboki a mota kace za ku je wani wuri da ita koda wannan wuri masallacin harami ne za a yi sallah karka je mun fahimta da kyau ya ce zai sai da gidan shi haka yace ba wai ya wakilta ka ba ka je ka fada ka shiga ka fita har an sai da shi da farashin da shi bai gaya maka ba kun samu matsala ko baka samu matsala ba yauwa to duk waɗannan abubuwa a ci yayi haka kuma duk abokin da in wani abu ya faru da kai ba zai tsaya maka ba to in kana da shi ka rabu da shi in kuma baka da shi to alhamdulillahi rabbil alamin duk abokin da wani abu ya shafe ka damuwa ne tashin hankali ne rashin lafiya ne wani bala'i saboda rayuwar nan tana cike da fitintini wani zalunci ne aka yi maka wani abu sai ya nuna cewa ko oho shi dama yana aboki da kai dan kana da lafiya amma ka je ka kwaso rigingimu shi shi fa zai kiyaye lafiyarsa saboda ƴaƴansa ba kai ka dauko bala'in nan kai kai ka je ka ji ka gida kanka to shi na ce suna cewa la khaira fi sadiqin la wafa'a lahu babu alheri game da abokin da ba shi da rana ka shiga matsala ka zo wane ka bani bashi sai nuna maka ai akwai amma yana da uzuri da zai da shi ko kuma babu kai kuma ka san yana da shi ko kuma abokin da yake kudda makiyanka akwai wani sarki da aka tabe shi idan kai nashi ne ka bi makiyansa zai sa kashe ka daga cikin sarakuna sarakuna na Bani Al-Abbas to wannan abu yana da zafi kana tare da mutum kuma kana tare da makiyansa aiki ne na mai karamin hankali mai kwakwalwan kaza da kifi amma ba aiki na mai hankali mai kyau ba to shine yana cewa al-Imam al-Ahnaf yana cewa la khaira fi sadiqin la wafa'a lahu babu alheri game da mutumin da baki da rana irin wannan aqida da muke da ita arewa wato da kai da makiyinka duk masoyan shi ne banzan aqida na munafinci kenan nifaqa kenan illan wannan abin shine sai kaga babu mutumin da zai soka daga zuciya da gaske in kana da wannan dabi'a dan mutumin da yake da wannan dabi'a ba za a samu wani da zai soka da gaske babu duk wanda haka ta bayyana gare shi kawai zai kafa da kai saboda haka a daina wannan in ka rike mutum gabansa da zahirinsa duka amma kar ka zama baina dabi'a ce ta matsorata da munafikai ba dabi'an mazaje bane kuma namiji shine wanda zai yi maganarsa
yayi aiki da ita kuma ta zama daya. Idan ta zama ba daidai ba a canza ta da daya, ba a yin abu biyu lokaci guda. Haka kuma idan gaskiya ta bayyana ka bi gaskiya, in baka bi gaskiya ka bi baina ko ka bi wani lungu daban, a ƙarshe zaka wayi gari a kaskance martabanka da matsayinka cikin mutane sai yayi ƙasa kai kanka maka sani. An fahimta ko? Kuma mu sani cewa abota tana buƙatar taimako daga bangare biyu, kai ka taimake shi ya taimake ka, ka tsaya masa ya tsaya maka, ka bashi ya baka, wanda ya zama yana daga cikin abotan ku. Kada ya zama mutum ɗaya ne zai bayar kawai, a'a. Wata rana wani waye yace da abokinsa, yace ya fulan, yace ya sadiqi fulan, ya kai aboki na wani uhibbuk, inni uhibbuk, ni ina kaunanka. Wannan kalma akwai daɗi ko ba daɗi? Amma wani lokaci ana faɗin ta ne don ƙarfe idon mutum. Faƙala kadhabta, sai abokinsa yace maƙaryaci, kai ƙarya, maƙaryaci. Yace ah, shi yayi ƙarya, yayi ƙarya, babban ƙarya kai. Law kunta sadiqan, da a ce kana da gaskiya, da gaske ne kana ƙaunana, ba kana li farasika burqu', da dokinka ba zai kasance yana da ainihin wannan abin da ake rufe fuska da shi, kamar niqabi. Indai mace za a ce niqabi, ka san doki za a sa sirdi a cika shi sosai, a kawata shi sosai, akwai kayayyaki da zaka sai doki ya fito sosai daga ciki, ana sa masa wani abu kamar niqabi haka a fuska, ko ba haka ba? Kaga wannan wadata take kawo wannan. In ba wadata, misali ba za ka yi saya wannan ba, ka saya sauran kaya sai ka cika har da wannan. Yace kuma kai ka san cewa walaysa li aba'a, bani da rigan sawa, amma dokinka kuma gashi yana da, har yana da niqabi ma, ka ce kana da gaskiya. Kazzab kawo maƙaryaci, shine kamar da bayani na dazu ayi, kamar abotan dan ƙarewa tsakanin mai kuɗi da ainihin da ƴan uwa dangi ba. To kai ma talaka mai zai kai ka kai abota da mai kuɗi? Kai ma in ba fitinan ne ba, ka san ba za ka samu ba, ba zai baka ba, kai ka tabbatar da haka. Amma kun shekaru masu yawa kuna tare, mai amfanin wannan shekarun? Ai kullum zuciyanka yana dafuwa, ga kuɗi an fitar da shi miliyan kaza, an je an yi harka, an kawo mota daga Kotono sai a zaga, sai Alhaji ya zo ya ga mota, nuna maka ka gani, oye an saya mota daga Kotono miliyan 30. Kai lokacin da an ce miliyan 30, to garwashin da ya shiga zuciyanka ko a ce an kammala gida, bari a je a nuna maka, kai kuma ka san lungo da kake, dan Allah wannan jahannam ne ko abota ne? Wannan jahannam ne ai, kullun labarin damuwa kake gani. Da yace ka san bani da rigan sawa, amma dokin ko kuma har yana da burqu, yake makareke daga yau abotan mu ta kare kawai, tunda doki ma yafi ni, har doki ma ya samu biyan ni ban samu ba, aje shi kawai. Abdullah ibn al-Mubarak babban malami ne kamar yadda kuka sani, kuma mai hali ne, mai kuɗi. In ya samu malami sai ya ce masa, to in za ka yi abu don Allah, karantarwa don Allah, kuma ba za ka zama alƙali ba, ba za ka shiga gwamnati ba, to ni na ɗauki nauyinka har ka mutu, har in mutu ma. Amma in kana shiga gwamnati, kana ƙarya, kana surkawa da abubuwa na ƙarya, hannunka ɗaya nan, hannunka ɗaya can, kuma kana alƙalanci, to shi ba ruwan shi da kai. Mai kuɗi da so zai ɗebi kuɗi a kan jaki ya cika buhu ya daina tarba mutane kuɗi. To an tambaye shi, ana cewa inna qauman yaltaquna bil bishri wassalam, cewa akwai mutanen da idan suka haɗu da junansu za su haɗu ne da siffofi guda biyu. Siffan farko sakin fuska, siffa ta biyu kuma da sallama. Suna sakin fuska, suna kuma sallama, ana kama ana marmarin juna. Fa idha iftaraqu, idan kuma suka saba, idan kuma suka rarrabu, suka koma gida ko sun koma wani wuri, ba'ana ba'dhum fi ba'd, sai sashi ya soki sashi, sai ga mutum a gaban ka lafiya dau, a ga bayan ka kuma yana suka, yana cin mutunci, yana zage zage, wa'annan mai matsayin su. Fa qala, sai yace, a'da'u ghaibin ikhwatu talaqin, yace waɗannan makiya gaibi ne, idan ba su haɗu da junansu su makiya ne, idan kuma suka haɗu kuma su ƴan uwa ne. To wannan ɗabi'a har cikin ƴan uwa na jini akwai ta, sawa'an mai mutum yana da gaskiya ko bashi da gaskiya, akwai wannan ɗabi'a. Yace tabban li hadhihi al-akhlaq, yace tirda waɗannan ɗabi'u,
yace ka annama shuqqat minan nifaq, yace wannan dabi'a kaman an samu ta ne daga munafinci. Kaga wannan ba cewa karka zama haka gaban mutum, kai mu'mini ne bayan sa kuma kana cin naman sa, kana zagin sa, kana suka, to kana daukaka shi ne sanadin ka, sai Allah daukaka shi. Wani Allah ba zai taba daukaka shi ba sai an ci mutuncin sa, sai ga Allah zai daga shi, kai kuma da kai, kai kuma sai kai kasa. Saboda kuma ladan daga tara kuma za a biya shi da shi. An fahimta ai kun? A cikin fa'idodi yana cewa ijtanib musahabata al-kazzab, ka ne sanci abota da makaryaci. Idan mutum makaryaci ne to ka ne sanci abota da shi, saboda wata rana karyansa zai shafe ka, kuma zai karya akan ka a zo a kama kama, zai je yayi wani sharri sai a ce to da kai da wa, sai ce ni da wani, saboda kai abokin sa ne, ku shiga rami tare kenan. Yace fa idan turadta ilaiha, idan ka samu kanka dole sai kai abota da makaryaci, to fala tusaddiqhu, karka gaskanta shi, karka taba cewa wani yana da gaskiya ko maganar ka gaskiya, karka gaskanta shi, karka gaskanta maganar sa. Wala tu'limhu annaka tukazzibu, kada ka sanar da shi cewa kai kana karyata shi, karka nuna masa cewa shi fa a wajenka makaryaci ne, a'a kai shiru abin ka. Saboda me? Fayantaqil an wuddik wala yantaqil an tab'i, idan ka sanar da shi cewa shi makaryaci ne a wajenka, to zai bar soyayya da kai da alaka da kai, kuma ba zai bar dabi'ansa ba. Saboda haka kai shiru ka dale shi, kai dai kawai ka tsira daga sharrin sa. Daga cikin maganganu da malai ya nakalto su a cikin littafi, ya nakalci maganan aflaqun. Me sunan shi aflaqun? Wannan da kuke karanta makarantun boko yana da ra'ayoyi masu kyau da ana dauka wajen shi, amma kuma yana da ra'ayoyi masu yawa da basu da kyau. Amma a makarantun boko ana kawo ra'ayoyin sa marasa kyau a karantar da mutane, masu kyau ba a fada. Saboda malamai sun kawo maganan sa, ko Abu Hayyan ya kawo, al-Imam Shahrastani ya kawo cikin littafin sa, da sauran malamai da suka yi magana akan al-falasifa, wato falasifatu Athena, yan falsafa na Athena, ko kuma al-Igriq, yan falsafa na kasan Girka, Athena a yanzu. To Aflatun daga cikin ra'ayinsa masu kyau yana cewa al-ashraru yatatabba'una masawi an-nas, yana cewa masharrantan mutane kullun suna bin diddigin aibin mutane. Kullun zaka ga mutum ya tara ya taskance aibin mutane, wani ma yana rubutawa ma wani ga matsananci, irin wanda suke cewa a yanzu, irin wanda suke cewa muna da record na kowa. Akwai wani safihi da haka yake cewa muna da record na kowa, muna da record, amma kuma ba wanda ya kai shi kazanta, kazami ne na karshe a kowani, a kowani lahiya, kowani bangare, mummuna kazami ne, ba addini, ga handama da zalunci, amma wai yana da record na kowa, muna da record na kowa, to kaman kowa ba shi da record na shi kenan. To wanda zaka same su ashararan mutane, al-ashraru yatatabba'una masawi an-nas, yace wa yatrukuna mahasinahum, sai su bar kyawawan ayyukanku. Abu mai kyau idan kun yi sai shiru, idan kuma kun yi kuskure ko wani abu ba daidai ba to za su bi. Yace kan baya tatabba'u dhubabul mawadi' al-fasida, kamar yadda kuda idan ya zauna kan jikin dan adam ko jikin dabba, to zai bi, zai zauna kan wuri mafi kazanta, mafi lalaci a jikin, ko hanci, ko al'aura, ko inda aka yanka dabba, ko dai wani wari haka. Wa yatruku sahih, zai bar mai kyau, zai zauna akan mara kyau. Kuma kamar yadda kaga wannan dabi'a, dabi'an kuda, to duk mutumin da yake da wannan dabi'a shi ma kuda ne cikin bani adama, saboda yana bin sharri ne kawai. Allah ya sa mun dace, amin. Kuma karka dauka wai garin da kake kawai nan ne kawai masharanta suke, duk inda ka tafi akwai su, duk inda ka tafi, sai dai na wani wuri sun fi sauki, na wani wuri kuma ba su da sauki. Kuma iya sanayyanka da mutane, iya cutuwanka, idan ka san mutum 100 cutuwanka bai kai mutum 200 ba. Kuma iya darajanka a cikin jama'a, cikin mutane, iya cutuwa, iya cutan da za su yi maka, iya darajanka. Wani lokaci za ka yi abu ko za ka faɗi abu, kai kana nufin wani abu ne, da ma sai su ɗauka ka cuce su, sai su mayar maka da rar da za su cuce ka su ma. Akwai wani mutum
wani sarki ne kuma sha'iri mawaki sosai kuma babba ne cin gal'umman sa wannan sarkin sai mutanen sa sun gallaza mishi sun ga Allah ya bashi alkhairai masu yawa kuma yawa kuma daga cikin abubuwa da zaka cutu ina da kyau mu sani in Allah ya baka ta'addudul mawahib yawan cewtutuka Allah yayi maka misali kai kadai ne kana da daraja kaza ka san kaza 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 rannan an zo da wani yaro shekaran sa 20 da wani abu ya san yare 30 da wani abu kuma ba a san wanne ne tafi karfi a wajen shi ba dukkan su suna da karfi sai a ce yayi faransanci yayi kaza yayi yaruka dewa kaga akwai mawahib ko kuma misali kai kadai na dan kasuwa kana harka alayi kaza kana harka alayi kaza a fanni kaza a fanni kaza a fanni kaza fannoni kusan kana samun kudi ta hanya 7 8 9 10 duk kana samu kuma duk kana cin nasara duk inda ka taba hanya ya bude kusa akwai mutane irin haka wannan ta'addudul mawahib yana jawo maka cutuwa nan da nan da wuri daga cin ta'addudul mawahib misali ka auri ƴaƴan manyan mutane uwar gida babanta sarki ne amarya na biyu babanta gwamna ne wancan babanta senator wancan babanta shugaban kasa ko mataimakin sa kaga ka tara Najeriya gida oh in karuta ma suna gidanka Najeriya yayi to kaga wannan wani zai ji haushi in kan zo ta bangaren sarauta kana da mashiga duk inda za a zo maka dai kana da karfi ko ba haka ma yawa to ta'addudun babu yana da ko kuma ka haifi yaya da ka haife su sai kaga wannan kaza ne a fanni kaza wannan soja ne wannan police ne wannan senator ne wannan commissioner ne a kaza wannan mataimakin gwamna ne wannan kaza da dukkan su sun zama wani abu wannan kuma yana turai a duniyan ce ba an kare kenan ba kana turai ba an gama ba ko ba gama mutumin da yake turai kuma yana aiki a can ba yan kwabban sun samu ba kai kuma kana kuma kai da karfi kuma ba wai ka zama tsoho sosai ba da karfi to zaka sha wahala mutane za su baka wahala mutane sun dauka wai idan mutun ya daukaka ya samu abu ba wai ya huta ba haka bane huta ne bala'i ne wallahi kai da ke zaune ba a san ka ba wallahi yafi maka zauna kawai ka fito lokacin da ka ga dama kuma lokacin da ka ga dama ka shiga gida kana da mai gadi baka da mai gadi duk ba matsala rashin mai gadi ma yafi ma saboda haka a ciyayi to wannan sarki yana taimakon jama'ansa yana kula da su amma ina ba su yale shi ba suna ta cutar da shi sai yayi fushi wato muna bayani ne akan duk inda zaka ji akwai masharanta sai dai kai hatara sai yayi fushi sai yake to ya bar musu komai nasu ya bar gari ya je wani gari da ya je sauka wancan gari cutan da inda wayancan sun tsaya sai wayan nasu ka daura abun ya karu ne sai yayi baiti ha bai baiti ba an bada labarin cewa walamma jafat sa'dun sayyidaha sa'dun kabila ce ana kiran su banu sa'd ya'yan sa'd shi sarkin su shine sayyiduhum sayyiduhum shine sarkin su ana kiran sa al-adbat ibn quraya ash-sha'ir al-jahili amma wanda ya faru zamanin jahiliya sunan shi al-adbat ibn quraya ash-sha'ir al-jahili wato da suka yi rikici da mutanen sa sai ya koma zuwa ga wata kabila daban sai wannan kabila sun ci gaba da zaluntan sa da cin mutuncin sa da kaskantar da shi kun san kuma madaukakin mutum baya son raini duk mutum babba sarakuna ne manyan shugabanni ne duk wani mutum mai kima to zaka ga shi zai ciyaye ba zai kaskantar da wani ba to baya so a kaskantar da shi to shi wannan fasarki ne an ce fa zalamuhu wa azaw sun zalunce shi kuma sun cutar da shi sai ya koma gefe kawai idan damuwa ta ishe ka zuciyanka ya cika abin yayyawa ka koma gefe kai magana wannan magana da kyau da gaske ne likitoci sun amince da ita ka koma gefe ka samu wuri kai magana ka fitar da abin da yake zuciyanka duk ka faɗi duk abin da kake so ka faɗi ka faɗi ka ce kaza ne kaza ne kaza ne an zalunce ka an yi ma kaza kaza ka faɗi ka tabbatar fitar da bayani ko da kai kadai ne garbe daki kawai wannan fitarwa zai sa zuciyanka yayi kyau ko kai kuka ko ba kai kuka ba dai ka samu dama ka fitar
kaman ka yi maka irin wannan cin fuska da zalunci. Allah ya isa. Kai kadai a cikin daki. Yana da kyau sosai. To daga nan gobayin ka fitar da abubuwa sai ka je kai alwala ka wanke fuska sai ka fita sai ka ji sanyi. Amma ka rike a zuciya gobe ma ka rike ka rike ka rike ka rike to abin zai dame ka. Haka kuma duk wani abu da kace wannan abu ba za ka yi shi ba ko kuma ba za ka rabu da wannan abu to tun kafin ka kai wannan mataki ka ɗebe tsammani daga wannan abu 100%. Saboda kar idan baka ɗebe ba kana dan kaunan shi kadan wannan kaunan lokacin da ka ɗebe tsammanin ka ka yanke to kaunan na zai karu. Misali bari buga mana misali biyu. Kai ne misali ka rabu da matanka kuma ka ce ba za ka taba dawowa da ita ba. Wannan ita a yan gama da ita kenan. Ashe akwai kauna kadan kaman biyu cikin 100 to wannan kaunan zai ci gaba da girma zai ci gaba da karuwa zai kabar karuwa har ya kai matakin da zai ce kai kai kuskure fa wannan ba dama ba kai niyya bane iblis ne saboda kuma wani ne zaka ne mutumin da zaka daura masa sharri saboda ka je da hujja mai karfi a can a dawo da ita to tun farko kafin ka sake ta ka ci gaba da lallashin zuciyanka hankali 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 in an kai ga matakin rabuwa to ya zama gaba daya ya zama ba wani wai mun fahimta da kyau amma kar a ce ka bar abu kuma da sauran abu yana damun ka. Misali kana da sana'a sana'an nan kana samun arziki sai ka zo ka ce wai ka bar wannan sana'an kawai wai ka koma wani bangare daban wani ai yanzu sai ka wajen ka ina ai ni ai ina koma wani layi daban ai wannan sana'a tana da matsala ashe kana kaunanta kadan a zuciyanka to wannan ma akwai mushkila a ilmun nafsi wannan abu yana da illa zai cutar da mutum mun fahimta da kyau kuma abubuwa da suke da muhimmanci da nauyi kar ka ce nan da nan kai watsi da su ka rabu da su a'a ka tsaya kai dogon tunani saboda abin zai amfane ka mun fahimta ko da yaje wancan kabila fa zalamuhu sun zalunce shi wa azahu sun cutar da shi fa qala bi kulli wadin banu sa'ad sai koma shi kadai yace bi kulli wadin banu sa'ad ko wani daji akwai banu sa'ad ashe wancan da na baro su a can anan ma akwai su ashe yace subhanallahi kaga daga nan hankalinsa ya kwanta saboda ya fitar da damuwarsa wani yana da zarfin ciki wai yana da hakuri wai shi yana da dakewa sai ga mutum ya tara bala'o'i a zuciyar shi to wannan yana da abin da yake kawo ciwon zuciya ai ka samu ka fitar da wannan bayanin zai taimake ka zuciya da yana cika idan ya cika kuma dole a fitar mun fahimta ai ko to Allah ya taimake mu wani mutum daga cikin Qurayshawa duk da cewa lokaci ya insha Allah za a rufe da wannan wani ba Qurayshi ashe ba mu gama wannan mako to ba da maza a rufe da insha Allah wani ba Qurayshi yace khalitun nas mukhalatatan in ghibtum hannu ilaykum wa in mittum bakaw alaykum yace ku yi mu'amala da mutane ku yi hulda da mutane irin huldan da idan ghibtum idan kuka zama babu ko kun yi tafiya ko kun mutu to mutane za su yi kewan ku kuma za su tausaya muku kuma za su tuna da ku kuma za su nuna rayuwarsu ta na ƙasa saboda ba gan ku a cikin rayuwarsu ba wa in mittum idan kuma kun mutu baka wa alaikum za su yi muku kuka za su yi kuka su tuna da ku su yi kuka saboda me saboda kyakkyawan mu'amala daga cikin kyakkyawan mu'amala shine ka guji masharranci masharranci zai bata ka misali idan an ganka da masharrancin mutum sai a ce kai ma haka kake duk yadda kai zaka wanke kanka ba zaka iya ba ko to Allah ya kare mu wannan shine karin bayani daga cikin littafin amma bayanansa suna nan da yawa hikimomi kala suna nan da yawa a cikin wannan littafin insha Allah an samu sai ayi karatu yace wa rubbama yaqa'u fi at-takfir wani lokaci yaro sai ya fada cikin kafirtarwa wattabdi'i lil muslimin da bid'a antad da muslimai kamar irin yan madakhila wadannan ragwaye wanda basu yi addini komai ba basu taimaki addini komai ba sai iya tafiye da cin walima da ƙarya da zagin manyan malamai da kuma iya da awan addini wanda Allah madaukar kare jarabe mu da su kare jarabi ainihin yan uwa musulmi da su
to waɗannan su ma suna da abu kadan sai ya ce dan bid'a ne kaza ne kaza ne duk mutanen kirki da muke da su a Najeriya duk manyan malamai da kuka sani tun daga kambar gari Sheikh Jafar duk wajen su ba mutanen kirki bane to so da suke mutanen kirki waye san su waye san aikin su me suka yi babu duk inda ka same su jahilai ne bakaken jahilai duk inda ka same su wato suna koyoyan wasu ne sai su dauki baganganu na malaman da suke Saudiya can da suka yi rikicin su sai su dauka wai suna koyoyan su haza mubtadi'un haza mumayyi'un wannan kaza ne sai su dauki lafuzan na Imam Zahabi Imam Zahabi yana da lafuzan cikin littafin sa Mizanul I'tidal fi naqd ar-rijal kaga shi yana bayani ne akan ilmul jarh wa ta'dil shi ilimi yake bayarwa sai su dauki lafazi kawai su fitar da shi daga siyakin sa sai su zagi mutun da shi misali Imam Zahabi yana cewa za'iqun mujahir za'iqun mujahir yana cewa karkatacce ne mai bayyanar da illan sa da bid'an sa fili wannan lokaci sai ya ce za'iqun anil qasdi wannan mutun ya karkace daga manufa wannan lokaci za a ce wannan mutun bakshuful hal wato wannan mutun ai komai na shi a bayyane ka ai mutumin banza ne wannan bai kaza ne sai a dauki lafazi sai su bashi fassaran su ta nan ba wai yadda abun yake a cikin siyakin sa ba to kaga waɗannan suna bid'antar da mutane su kalli babban malam ke dan bid'a ne dan ikhwan ne kuma malaman da sun yi amfani wanda sun yi taimako wanda aikin su zahiri har ma wanda suka mutu ba ga aikin su zahiri amma suna bid'antar da su suna tafsiki suna kaza su kuma ba sa iya yin komai ba su da wani mataki ma na ilimi Allah mu daukaki ya sa mun gane kuma kar ku tasirantu da su suna da ainihin nashat himma sosai a kafafun watsa labaru zaka ji babban malami an keta masa alfarma wanda ya dace ai masa addu'a sai su ga kawai sun soke shi sun kaskantar da shi kaman ba za ka taba so shi ba yace wa bi khassatan min ashabil manahi ad-dakhila yace musamman daga cikin ma'abuta manhajoji ma'abuta hanyoyi ad-dakhila wanda aka shigo da su ad-dakhil shi ne abin da aka shigo da shi da can babu kaman yadda aka shigo da madakhila kaman yadda aka shigo da ainihin tatsine kaman yadda aka shigo da ainihin shi'a a Najeriya da haqiqa da sauransu da abadatu shaytan yace manahij ad-dakhila ala hadhihi al-bilad ga wannan kasa saudiya kenan yace kama waqa'a li ba'd shababina kamar yadda ya faru ga ainihin wasu daga cikin matasan mu saboda su a can sun yi rikici musamman ka dauka 1974 lokacin rijinjimu suka fara madakhila suka fara ana ta rikici da su tun wancan lokaci daga ainihin malam Galjami mutumin Ethiopia da kuma ainihin Rabi' al-Madkhali wanda malam Galjami shi ya fara Rabi' al-Madkhali daliban sa ne Abubakar sun ci gaba da ainihin kaskantar da malamai da biyayya makauniya ga gwamnati biyayya makauniya ga gwamnati wa kaskantar da malamai hannan Najeriya ba suna koran su dabbaka mun bai dabbako ba duk abin da zasu fadi ko abin da zasu aikata su kare gwamnati sun yi amma kuma a karshe dai sun yi shiru yanzu haka saboda ayyukan da ainihin Abubakar da suke faruwa suna ƙarya tafsirin su sai aka shiru ba kare gwamnati ba shugaba kaza ni ma sun turo mu sun zo sun same ni a gida waza shiga wannan harkar nace bazan shiga ba kuma sun shirye wani gagarumin taro a Kano shekara kenan 2018 cewa a zo idan ka zo akwai masauki hotel kaza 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 doctor wani ma zai zo wani ma zai zo duk ban amsa ba sai sun koma suna zagi ni daga baya sun neme ni shiga cikin harkar su ta neman duniya da wancan mada ba shiga ba sai sun koma suna zagi sun sa wani yaro yayi zagi wani ba can kwanaki ma yayi zagi to mu ni bazan yi zagi ba amma zan zamu zo mu yi karatu a kansu to na sirrin su tun daga 1974 za a dauko bayani daga can zuwa 1992 ko iya wannan kanyi bayani ka abu ba za insha Allah za su yi kyau bayani zai kyau Allah madaukaki ya kaskantar da dumbakin sunna to malam yace kama waqa li ba'd shababina hadahum Allah yace kuma yadda ya faru da ainihin wasu daga cikin matasan mu Allah ya shiryar da su yace waraddahum ila al-haqq raddan jamila Allah madaukaki ya maida su zuwa ga gaskiya raddan jamila cacciawan makoma su koma zuwa ga gaskiya yace wa fil khitam a karshe as'alu Allah an yusliha lana jami'an an-niyya wa adh-dhurriyya yace ina roƙon Allah madaukaki ya shiryar da ainihin ya jara mana niyyan mu da zuri'an wannan gaskiya wannan shi ne abin da muke bukata idan niyyan mu ta yi kyau alhamdulillah za mu yi addini saboda Allah
idan zuriya musun sun yi kyau to wanda shine ainihin manufan qur'ani wal ladina amanu wattaba'tum zurriyatuhum bi iman wa an yaghfira li walidina wanda ma babban bukatun mu cewa Allah ya gafarta wa iyayen sawa'an suna da rai ko ba su da rai iyayen nan duk abinda suka yi mana da muke gani ba daidai ba to abinda suka yi daidai ya rufe shi mujarradin mutun ya haife ka an gama da kai yayi maka komai saboda ka iyayen mu ba abun zagi ba ba abun kaskantarwa ba kuma addinin da suke misali na abubuwa da muke gani ba su dace da sunna ba wato rashin sani ne ba da sun sani ne da gangan ba za su yi haka ba saboda ka kowa ya kalli iyayensa da daraja da kima sawa'an sun mutu ko ba su mutu idan ka kaskantar da su a zuciyanka ko a zahiri ka wulakanta su kai ma ka haifu ai ko idan kai ba ka haifu ba dan uwanka ya haifu kaga kai ma zaka gamu da sakamako ko saboda haka Allah madaukaki ya gafarta iyayen mu wannan haƙƙin iyayen mu ne akan mu ko ba su ko suna da rai ayi ta musu addu'a Allah ya gafarta musu wa an yajziyahum anna khayral jazaa'i yace Allah madaukaki yayi musu jazaa'i kyakkyawan sakamako Allah madaukaki yayi musu wa an yu'inana ala birrihima fi hayatihima wa ba'da mamatihima yace yana roƙon Allah ya taimake mu akan kyautata musu da kuma ainihin duk abin da ya dace mai musu na alheri mai musu a rayuwarsu da kuma bayan rayuwarsu amma idan iyaye suna so su karkatar da kai daga addini sun ce ba za ka bi addini ba to anan za ka yi musu biyayyan da addini ya ce ayi musu amma kuma ba za ka bi ba akwai bambanci tsakanin biyayyan bi da kuma biyayya na ba su haƙinsu an fahimta ai ko yace kama asalu subhanahu kama yadda muna roƙon Allah madaukaki har yanzu an yu'inana ala tarbiyati auladina ala alkitabi was sunna ya taimake mu akan tarbiyan ƴaƴan mu kan qur'ani da sunna amin wa an yaj'alahum dhurriyatan salihah Allah madaukaki ya maida su zuri'a ta gari amin wa qurrata aynin lana da abun farin ciki a gare mu fi hadhihi alhayati aw an rayuwa kar su azabtar da mu kar su cutar da mu kar su samu bakin ciki da tashin hankali Allah ya kare mu amin yace bi salahihim wato Allah madaukaki ya faranta mana rai da ainihin salahansu da jaruwansu da kuma ainihin biyayyansu gare mu wa amalan salihan ba'da mamat kuma Allah madaukaki yayi mana tawfiki da mu da ƴaƴanmu gaba ɗayan mu aikata aiki nagari bayan wato su kasan ƴaƴanmu su zama aiki nagari bayan mutuwan mu ma'ana bayan mutuwan mu su ci gaba da addini su ci gaba da tarbiya mai kyau su ci gaba da mana addu'a da duk abin da muke bukata duk abin kirki albir su ci gaba da ainihin aiki nagari bayan mu su karan kansu ma aiki nagari ne wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam da wannan littafin ya zo karshe manhaja ta gaba ranan asabar mai zuwa